Siwa ta ishe mu ta duniya ne wallahi dusa muke ci tsakaninmu da ya Rasulullahi shanu an karbe rayuwa an karbe to ya za a yi da ba mu san irin su ba mu dai jajir suke amma kitso haƙasa ba mu san inda suke hitowa ba sai Allah sai ba aikin Allah sai an duka noma a lallabo a kashe da namiji sai ya hau ice a halbo shi an rasa inda za a Asturidato saboda ba kama naka baka ce wai ba a yi saboda ba harbe naka baka ce wai ba a yi yawun ni ne gobe ai kai ne an san gama da mu kuma za su zo gurinku an san gama da mu kuma za su zo gurinku ai ba wanda ya tsira ba ma san 'yan ta'adda ba ma san masu kidnapping ba ma san masu kashe 'yan arewa ba ma san 'yan ta'adda ba ma san masu kidnapping ba ma san masu kashe 'yan arewa and not bandit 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 ba ku da ko sisira su shigo su ɗauke babanku su ce suna so miliyan 100 ko kuma ku sai da gonan gado ko kuma ku siyar da gidan gado an san su kuma ba a yin kome Allah ya isa an san su kuma ba a yin kome Allah ya isa ba ma san 'yan ta'adda ba ma san masu kidnapping ba ma san masu kashe 'yan arewa and not bandit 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 ga abun mamaki 'yan kudi wai sun fi mu wayewa wallahi labarin 'yan sas ai kun ji ba zancen koyewa gaskiya sun fito kansu da kwarkwatansu sun nuna ba sa so kuma gwamnati ta ji kukansu yaushe zamu waye